wallahi wani lokacin idan kana so ka san yaya mata suke, tsautsayi ya ebe ka je ka sa noti a cikin ramin shi a kaikaice, to ranar za ka sanya mata suke, shigar su bala'i fitar shi masifa, to haka suke wani lokaci. Allah ya ƙara muku albarka, ranku ya daɗe. Wallahi da ka ga liman na sujudus sahawi, in ka tsananta bincike ko kabli ko ba'adi, wallahi su suka sa shi. Allah ya ƙara muku albarka. Da kaga mutum zai tafi kwanta gore ya manta ya shiga motar makwa, kaga waɗanda suka sa shi. Allah ya ƙara muku albarka. Da kaga mutum ya saka malin ya saka ya ciki ya manta bai sa wando bai fito waje, ka gansu. Allah ya ƙara muku albarka. To kuma ku ji tsoron Allah.